subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gida na biredi wanda babu iri nasa, dan daɗinsa ko kware don ƙamyinsa, ko mai jinya idan ya ci shi yakan tashi. Na je ni iyanta ni biredi abin ya birge ni, inda na samu ya fi inda na saba. Ka iya tunanin biredi ya za a yi in ɗauka. Munan nesa da na kusan mu suna san mu, mai neman mu zo ka gane kwatancen mu. Najeriya jigawa za ka yi neman mu, in ka zo ka za ka gane kwatancen mu sosai. Inda na samu ya fi inda na saba. Ka iya tunanin biredi ya za a yi in ɗauka. A Hadeja a nan muke harkokin mu, in ka zo ka tambayo unguwar mu, muna nan baki na kasuwan san mu. Inda ka zo ka yanzu ga ka gan mu. Inda na samu